Alhamdulillah. Assalamu alaikum yanwa. Insha Allah yau za mu ci gaba da darasinmu na Introduction to Statistics with Python. A darasin da ya gabata mun yi tun daga farko har zuwa measure of central tendency da variability. So yau abin da za mu fara shi ne ake kira correlation. Abin da ake ce ma correlation idan kana da data kana da variable. Ba da misali kila kana da data ta ka data kila data ce ta mota wanda kowace mota kana da kila motoci sun fi 200 a datan ka motocin kamfanuka daban-daban kowace mota da girman injiminta man da take ɗauka yawan gudun maximum gudun da take iya yi per hour da sauransu. So za ka yi predicting price ɗin motar nan sannan motar nan yana iya tana da property irin waɗannan kala-kala kila sun fi 500. So a data science ba za ka iya sa properties irin maybe 500 ba haka kila cikinsu kana buƙatar guda 10 kawai waɗanda suka fi komi amfani. Kila price kake so ka nemo kuma yana iya cikin properties ɗin ga 500 ɗin kila guda 10 kawai ke da wata fa'ida wurin gano nawa ne price ɗin mota. So ya za ka yi ka gano waɗannan 5 ɗin. Waɗannan 10 ɗin ka ɗauke su ba sai ka ɗauki 500 ba har waɗanda ba sa amfani waɗanda ƙarshenta za su lalata ma prediction ɗinka ko kuma ko da wasu for sure za su ma lalata prediction ɗin kuma bayan haka nan ma dai abin nan za su yi consuming memory sosai. So how muyi dealing da wannan? Idan muna so mu yi dealing da wannan shi ne za mu yi correlation, mu yi correlating ɗin data ɗin. Kamar yanzu a datan mu ta iris ai muna da in mun tuna bari mu ɗan yi printing ɗin data ɗin mu gani. In kun tuna iris.head bari mu yi printing column biyu bari in sa 2 sorry. Sepal length, petal width. Sannan kila abin da muke so mu yi printing cikin waɗannan abubuwan muna so mu yi printing ɗin sepal length ne ko kila mu ce muna son mu yi printing ɗin petal width ne na kowace kila za a ba mu sepal length da sepal width da petal length na kowace fulawa. Idan aka ba mu petal length waɗannan abin nan mu yi predicting mu gane meye petal width based on waɗannan abubuwan da aka bayar. So firstly za mu san cikin waɗannan guda ukun dukansu za mu yi amfani da su. Wannan ba ma da alaƙa da petal width kila cikinsu akwai wanda bai ma da alaƙa da petal width don haka muna iya cire shi kila biyu kawai za mu yi amfani da su ba dukansu uku ba. So bari sai mu yi iris.co wannan shi zai ma correlation iris.co. Correlation zai ba mu value wadda ke tsakanin -1 zuwa 1. -1 in number na 1 ko -1 ya nuna akwai wata alaƙa sosai tsakaninsu. In 1 ce ba negative ba yana nuna akwai alaƙa positive alaƙa ma'ana idan guda ya ƙaru guda zai ƙaru. In negative alaƙa ce yana nuna idan guda ya ragu guda zai ragu. In alaƙar na value ɗin na kusa da 0 yana nuna ba wata alaƙa tsakaninsu. So wannan yana nuna kamar inverse ne in guda ya ƙaru ɗaya ya ragu ko in ɗaya ya ragu ɗaya ya ƙaru wannan kuma suna ƙaruwa tare suna raguwa tare. 0 kuma ba wani alaƙa tsakaninsu. So da muka correlation ga values da muka samu kun ga kamar sepal length da sepal length nan sai ya ba mu sepal length ya ba mu columns ɗin a nan ya kuma ba mu variables ɗin a nan. Yanzu kamar sepal length da sepal length kun gani ba wani alaƙa tsakaninsu. So da akwai alaƙa sosai tsakaninsu duk abu ɗaya ne sai ya ba mu 1. Yanzu bari mu duba kamar petal length. Yanzu petal width ne muke so mu gano mu yi predict. Kun ga da sepal length akwai alaƙa mai ƙarfi kusan 0.8. Petal width da sepal width kun ga ba wata alaƙa sosai kamar wannan kun ga 0.36 ne. Haka ma petal length da abin nan me ake cewa da petal width kun ga akwai alaƙa mai ƙarfi sai kuma da shi da kanshi. Yanzu da a ce sepal length ne muke so mu samu zan iya cire sepal width ɗin nan saboda kun ga ba alaƙa mai ƙarfi
don haka zan iya ɗauki petal length da petal width saboda su kun ga 0.87 0.81 akwai alaƙa mai ƙarfi sai na cire wannan sai zama biyu kaɗan nan kawai zan yi amfani da su wurin predicting ɗin ɗari kana iya plotting wani graph ko wani abu wanda zai fi zai ma ranking ɗin correlation ɗin sai ya baka kila top kaza kamar ne yana son top 2 wa'annan su ne top 2 ko wannan shi ne the list sai ko kila ka ce kana so yadda correlation ɗinsu kawai is greater than 0.6 ko point wani abu so ko 0.2 kila 0.2 something like that so kamar na sns.heatmap shi kuma kamar plotting ɗinsu ne kai plotting ɗinsu instead of haka in table kila kaɗan yi wani abu mai ɗan shawa haka kai plot kun ga ya ba mu plot wannan plot ɗin ga ranking ɗin shi na from 0.4 to 1 kun ga abin da ke da haske demo correlation kun ga masu wan sun fi haske kun ga 0.96 ga haske ne amma inda suke ba sa da abin nan correlation ne expert kun ga su suka yi duhu kamar wannan minus 0.4 ya yi duhu wannan ya yi duhu ma haka so masu hasken suke nuna akwai correlation positive correlation sosai wannan annotation din da na sa nan kun ga nan na yi amfani da sns wurin plotting dot heatmap shi ne command ɗin da za ka plotting wannan abin sai na sa iris what ni za a yi plotting wannan correlation ɗin shi za a yi plotting sai kuma what annotation true abinda annotation yake nufi a sa ma lambobin nan haka yanzu idan na cire shi na yi plotting zan samu plot still ba lambobin nan but kowanne is clear saboda me yake nan inda na ga haske na akwai correlation wannan bakin na san ba correlation sosai wannan ma na san ba sai wannan da ganin shi na san ba correlation sosai sannan wanne ne close to zero ya purple din nan so na san waɗannan su ne bad ma'ana sepal length da sepal width ba wani relationship tsakaninsu so in kuma na ga dama sai na sa annotation ɗina kawai na ga lambobin ma correlation din so sai kuma mu je yanzu after wannan sai mu je probability shine ai ma generator random number akwai lokacin da kana so kai selecting kana data kana so kai selecting kila cikin su guda 10 but at random kila kana population mutum miliyan guda kuma kana son kai research mutum miliyan guda din nan mutum 100 kawai kake so ko mutum 2000 kake so so ya zaka zaɓi mutum 2000 din nan a samu wani problem ga research ɗinka ba so a lokacin zaka zaɓe su in random ba tare da kai wani son kai ba ko wani method ba so nan muke amfani da shi to shi zaka import wani abu da ake ce ma random wanda shi ne zai baka random zai baka damar selector random sai mu ce random.randint randint yana nufin integers kake so ma'ana whole numbers 1 2 3 4 nambobin kirga so randint sai na ce nambobi na from 1 to 6 a zaɓi min namba ɗaya kawai da kai haka za kun ga an zaɓi 3 ka komai an zaɓi 5 an zaɓi 6 an zaɓi demo kai rolling ɗi za a dinga zaɓa at random so in kuma kila ba nan ba ɗaya nake so ba da yawa nake so so zan sa np a nan saboda data ce nake so are ne in kun tuna a darasin da muka yi baya mun amfani da wata np are wurin sa nambobi shi kuma zan ce 1 to 7 amma shi kuma are na da wani abu in ka sa are nambar nan ta ƙarshe ba za a sa ta a ciki ba in kana son 1 to 6 so nan za ka sa 7 ma'ana don baya amfani da nambar ƙarshe in kila 1 to 7 ne to 7 din nan zan mayar da ita 8 namba nawa nake so sai na ce kila 5 nake so so wannan da na yaro ne ya ban ya koma ɗauko su ya koma ɗauko su so duk dai shine input random kamar misali yanzu za a yi jefa coin haka so coin yana da abin nan biyu face biyu kun sani so a statistics muna kiran face ɗaya head guda muna kiranta tail so in kana so ko shi ka jefa shi ka ga me za ka samu sai na ce random.choice shi kuma nan ba random ba sai na ce I mean choice saboda random kun san shi nambobi yake ba su in kana so ko nambobi ko whatever ne kawai za ka sa choice I mean choosing cikin coin at random ma'ana a yi choosing wani abu sai na ce coin flip result ko wannan na bada muku shi sai ka sa kuma wannan komai za ka rubuta nan abin da nake so a min printing result so da mun yi wannan kunga complaint an yi printing tails na koma rolling tails na koma rolling tails heads
ya koma head. Dukkansu suna da probability the same na choosing ko wanda za a iya choosing. Haka mun ma kila nambobin dice kun ga yana da faces guda shida ko shi the same thing kun ga na farko an kansa. Amma akwai lokacin da zan iya cewa number kaza na fi son a yi ta ban. Kamar yanzu na ɗauko event ɗina na kira shi success ko failure. Na koma sa random dot trace kamar yadda muka yi nan. Kun ga zan sa event ɗina nan kawai na rufe ko, amma yanzu na ce a'a ina da weight. Abinda an weight ɗina success na fi son success kashi 80 ya zama na abin da zan samu success na kashi 20 ma'ana 0.2 shi kuma ya zama failure ne. Ina sa 0 so ku ina printing din shi za ku ga success ta fito success za ta fi hitowa fiye da failure. Failure ɗaya ta fito amma kun ga success za ta fi fitowa most of the time saboda na ce kashi 80 na result ɗina failure. Daga yanzu abin da one of the most important thing a statistics in Python shine a sampling. Yanzu zan ba da misali. Ka zo za ka yi kila kamfani ne babban kamfani na kila takin zamani ko wani abu. Ya yi creating zamani ko kamfani ne ya yi creating wani zamani na noma kamar modern farming kamar yanzu ana amfani da AI wurin idan ma za a yi noma. A yi detecting wace ƙasa ya dace a noma ma kaza using artificial intelligence kuma wane lokaci. So kila sai ka yi wannan abun. Guda ka sa wannan AI guda baka sa AI ba. Sai ko a kowace gona sai ka noma abu 100. Bayan ka ƙare yanzu kana son ka gani shin akwai bambanci akwai wani improvement tsakanin waɗanda ka yi amfani da artificial intelligence wurin noma da wanda baka yi amfani da artificial intelligence ba. So yanzu nan bari mu ce kila bari mu kira su AI kila bari in kira shi AI noma. Na a yi noma da AI wannan kuma bari na kira AI ko in kira shi kila bari in kira shi noma zalla. So sai kila yanzu tunda bamu da data exactly kawai sai na ce bari na ɗan yi generating data na ɗaya ɗauke ta at random kun ga amfanin random ɗin. Sai na ce data tana da wani abu. Akwai mean kila noman doya ne muka yi kowace doya akwai nauyinta. Za mu so mu gani meye nauyin kowacce. Kila AI ɗin nan muka yi don ya ƙara ma doyan nauyi ko kila wannan ga mean ɗinsu ga median ɗinsu ga standard deviation ɗinsu wannan ga mean ga standard deviation. Misali kila duk suna standard deviation guda ko kila wannan mu ce 60 bari mu gani. AI noma ɗin mu ya take wadda muka yi noma kun ga kamar ga yanda data take kila nauyi na in gram ko wani abu. So kuma bari mu ga ita kuma zalla ya take. Noma zalla tana. So yanzu abin da muke so mu gani shin biyu ɗin ga da wadda muka samu AI da wadda bamu samu AI ba akwai wani bambanci tsakaninsu. Ya za mu gane statistically. So akwai wani abu da muke amfani da shi wanda ake ce ma t-test. Sunan shi za mu yi amfani from SciPy a yi mana importing what stats. Da shi za mu yi t-test. Ya za mu yi t-test ɗin? Sai mu ce stats ɗin nan dot what tests ing haka ake test ɗin. Sai mu ce da me za mu ke so a yi mana test AI noma da wa'inda muka yi noman AI da kuma masu noma zalla. Su muke so a yi testing. Bari mu sa ma result ɗin mu suna sunan result ɗin mu zan sa shi t-test result. Kila haka zan sa mai suna. Na sa mai wannan suna. In na sa sai mu yi running ɗin shi mu gani. So yanzu na yi running ɗin shi. Sai mu gani so me t-test result ɗin mu. So a statistics akwai wani abu da muke yi akwai wani significance abin da muke ce ma significance bari in yi ma printing ɗin ne bari in sa wannan abun. Significance. Significance ɗin mu nan mun ce is 0.05 ma'ana kamar muna buƙatar 95% kila accuracy. So abin da yake nufi cewa 0.05 ɗin nan in kwamfutan wanga t-test ɗin da muka ce ga nan muka yi zai ba mu wasu value da t-statistics da p-value. Idan p-value ɗin da muka samu
value ɗin da muka samu is less than wannan abun, za mu rejecting wani abu da ake ce ma null hypothesis. So bari na fara bayani me null hypothesis. Abin da ake ce ma null hypothesis, hypothesis ko da ma biyu za mu yi. Idan muna da masu AI da marar AI za mu ce muna da hypothesis biyu. Hypothesis na farko shi ne ba bambanci tsakaninsu. Ko da ma option biyu na ko akwai wani bambanci ko ba bambanci, to ba bambanci tsakaninsu shi ne null hypothesis. In akwai bambanci tsakaninsu shi ne alternative hypothesis. So yanzu in har p value ɗin da muka samu is less than wannan value ɗin 0.0, mafi yawanci shi mutane ke ɗauka. In har p value ɗin da za mu samu bayan mun yi testing statistics ɗin, in p value ɗin nan is less than wanga significance ɗin nan, sai mu ce abin nan, sai mu yi rejecting null hypothesis, sai mu ce to akwai bambanci. In kuma p value ɗin ta fi girma, ba bambanci. Shi kenan ne. In p value ce ƙarama, ba abin nan akwai bambanci. In p value ce babba, ba bambanci. So yanzu bari mu yi printing t-test result ɗin nan da muka yi wani. Kun ga mu yi printing ɗine ga abin da ya bamu statistics ɗin mu 3 point, wannan ba sai mun damu da shi ba, ga p value ɗin mu ita tafi damu wannan. To p value ɗin mu is what 0.001. Sai mu duba wannan ya fi girma. Kun ga wannan ya fi girma, significance ya fi girma. To tunda significance ya fi girma, akwai bambanci. Akwai bambanci tsakaninsu. Ma'ana AI ɗin nan da muka sa ya dan canza wani abu ga abin da kila ya improving ko da, saboda mu case ɗinmu nan ba wai shin AI ya kawo ci gaba ko a'a, kawai akwai bambanci ya kawo wani sauyi. So kun ga AI kenan ya kawo sauyi. So in muna so mu yi printing ɗinsa daban kila ba in wanga format ba, kila za ka iya cewa wannan t-test result ɗin nan da muka sa, sai ka sa mai dot statistic, zai ma printing statistics ɗinka, nan kuma t-test result da p value, kun ga ya printing p value. Yanzu kun ga yadda mu muka generating, yanzu da a ce zan canza value ɗin nan, kila in mesa wannan 50 16 ko kila in meshe ta 53, kila ana iya samun ba wani dogon, kila suna iya zama, bari mu ga significance ɗina na koma t-test, bari mu ga t-test result. Yanzu kun ga wani mani daban saboda na koma generating values ɗin nan. So kun ga yanzu p value ɗin is 0.03, still ita ce ƙarama. Bari sa wannan 15 mu gani ko ana samu, mu gani akwai lokacin da za su iya zama daidai. Bari ma in sa su daidai ku gani, ko 53 na sa su dai, bari mu gani. Okay, 53 ba su zama daidai. Bari in sa su 50. Bari ku gani yanzu da na sa su 50, bari na yi running t-test. Yanzu p value ɗin mu 0.8, kun ga ta fi girma, ya nuna kenan ba bambanci, ba bambanci tsakaninsu. Ina ganin nan ko 52 na sa ba, kila ba za a samu wani, kila zai, I think p value ɗin still be, kun gani still is greater da wannan, duk da ba, duk da akwai bambanci tsakaninsu. So wannan ya nuna cewa what, ba wani bambanci still. So wannan dai shi ne hypothesis testing. Wannan kuma ga wata data, wannan data ce ne creating, wannan ba sai da me ku buga sunan data nan clustral.csv, data.csv. Abin da nake yanzu abin da zan fara yi, so bari mu duba data ɗin. So from scipy na important start, wanda shi za amfani da shi, sai na ce cholesterol data, na samu da suna df ɗina. So bari in kira ta, in gwada muku yadda ake kiranta. Ko in na ga dama cholesterol data sai in ce pd pandas ɗin nan ko .read csv, don csv file nake da, wanda shi za ku ta amfani da shi da abin da ya shafi data. Sai ka sa haka pd cholesterol data.csv, wannan pd.csv, wannan shine command ɗin ɗauko data. Wanda na yaro na yanzu bari na kuma ɗan ganta nasa cholesterol data head 2. So wannan data ce ta cholesterol level, wanda akwai group biyu, group ɗaya sun sha magani, group biyu ba su sha magani ba. Wanda ba su sha magani ba su muke ce ma control group. Group wanda suka sha magani su ne treatment group. Yanzu muna son mu gani shin maganin yana da amfani, wanda suka sha magani, wanda ba su sha magani ba, an samu wani bambanci ko maganin bai da wani fa'ida. So firstly, abin da za mu fara yi, muna da group biyu, bari mu ga group, wani group da wani group muke da. Kamar yadda na gaya muku, ko in muna son
sai mu sa wata group ko za mu ga group ɗin mu. Kun ga group ɗin. Ko group nawa ne sai mu sa unique kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata. Kun ga group biyu control da treatment group. So yanzu abin da muke so a cholesterol data muna so mu raba biyu. Ya zama muna da group daban, muna da group ɗin control daban, muna da group ɗin treatment daban. Sai in ce yanzu bari in duba group nake so amma control kawai sai na ce group cholesterol data group ɗin nan wanga column ɗin na group but equal to control. Equal to nan in kana so kai equal to biyu ake sawa a Python sai in sa control. Su ɗaya nake so. Kun ga ban control ko duk inda yake da control zai sa true duk inda ake da ba control ba treatment sai ya sa false. So wannan abin yanzu ba true or false nake so ba. So nake a cire min control kawai true kawai. So sai na data a nan. In na rubuta control sai duk wannan command ɗin na sa shi a tsakanin cholesterol data. Haka yanzu control kawai za a bar. Kuma data na guda 100 ce. Yanzu in na yi haka dot shape ai za a bar ko guda nawa ce guda 50 kawai ce ko cholesterol data. Kun ga an raba biyu ko? So yanzu ina da cholesterol data ɗina. Bari na sa mata suna ko? Bari na ce mata sunan tunda control kawai nake da sai na kira shi control group. Sai na ce wa'innan su ne sai na ce su ne data take dot head kila. Amma yanzu tun da na riga na san duk control na gaba ɗaya ban buƙatar wannan column na group bari in cire shi. Ina son in cire shi kawai sai in ce kai ba ma sai na cire shi bari kawai na kira wannan column ɗin ɗaya nake so cholesterol level. Sai in ce control group in kun tuna sai in yi haka ko sai in sa cholesterol level amma sai na sa shi tsakanin wannan. Bashi suna bari na ce kai ko shi sunan shi control group. Yanzu in na printing control group bari mu gani zai ba mu. Kun ga ya ba mu shi kaɗai ya ba mu. So bari in yi dot head don ban san shi da yawa. Dot head. So kun ga yanzu muna da control group. Treatment sai mu yi mai kamar haka sai zama muna da data biyu. Muna da control muna da treatment. So ko treatment mu shi kuma fara 50 zuwa ƙasa. So abin da ya sa muka yi haka in kun lura a data da muka treating a baya already an riga an ba mu noma zalla da AI noma. Amma yanzu nan muna buƙatar mu yi creating data ɗin shi yasa. So shi yasa za mu raba control da treatment. So shi ne muka yanzu muna da group biyu. Control group da treatment group. Kamar treatment group shi ne AI noma control group shi ne noma zalla sannan sai kawai mai t-test ɗin. Kamar yadda muka yi ko sai mu sa t-test result is called da sai mu sa wannan command ɗin. Wannan command kawai ne in ka za ka iya tuna shi to in ba za ka iya shi ba ka ɗaya searching Google Python t-test zai baka cewa da wannan command ne. Sai mu sa ga control group ɗin mu ga treatment group ɗin mu. Sannan mun san sai mu yi haka. Shi kenan. Mun san null hypothesis ɗin mu. A nan meye null hypothesis ɗin mu? Null hypothesis ɗin mu shi ne ba wani bambanci tsakanin control group da treatment group da wanda suka sha magani da wanda ba su sha magani ba akan cholesterol level ɗinsu. Shi kuma alternative hypothesis maganin ya affecting akwai wani bambanci kenan kawai improvement ko so mun san significant level ɗin is 0.05 ko don haka muna buƙatar in muna son maganin ya aiki abin da muke buƙata p value ɗin ta zama ba ta kai 0.05 ba ta zama karama sai mu yi printing.t-test result ko ga yana musa da statistic t-test result da p value ko in magana ma mai printing ɗin shi kawai haka duk da wanda muka yi mun gada ma test result ga printing kun ga ba mu p value 0.001 ka kun ga is less than wannan 0.05 don haka maganin mu ya wayanda suka sha magani suna bambanci da wanda ba su sha magani ba don haka ya affect so wannan shine a t-test zan shiga yanzu sampling zan ɗanyi abu kaɗan sampling ko shi kamar probability can ne da muka yi kana da data kuma kana son ka yi what datan da kake da kana son ta yi yawa kana so kai generating kilo mutum ya kai miliyan guda kana son 100 kawai kake so ciki za ka zaɓe su at random
yanzu misali muka ce nan muna da population random int mutum dubu ne nan saboda muna da from 1 to 100 za a ɗaukan muna value ɗin among what dubu kila rate ɗin ko wani na da rate 1 wani 2 wani abun nan sai kuma what sample ɗin me muke da sample ɗin shi abin da muke cewa what random da sample list daga cikin population ɗinmu sai na ce list ɗin population ɗinmu mutum biyar kawai nake so a ɗauka kun ga an ɗauki biyar cikin population amma yanzu da zan yi printing population ɗin yana da population sannan gudan masu yawa amma cikinsu na ce kawai a zaɓen min guda what biyar at random in ɗari kake so in nawa kake so kuma kana yin amfani random.sample ko random.trace bambancin random.sample ba repetition random.trace shi kuma ana replacing in ka gara ma ka sa replace true in ka gara ma ka sa replace false kamar wannan nasa ka ai replacing ko amma in nasa true kila ana iya kaga two so biyu the same thing ne so zai yi magana akan bootstrapping abinda ake ce ma bootstrapping shine ina da data ina so in yi machine learning in zaka aiki a machine learning kana buƙatar kamar data da yawa kila aiki na buƙatar data dubu ta mutum dubu so kuma sai aka yi mistake ni data ta mutum 50 kawai na samu ya zan yi amfani da data nan ta mutum 50 sai na yi generating kila na bada questionnaire ko mutum 50 ɗaya na cika akwai mutum dubu ɗin da sauran 950 da su cika ba ya zan yi generating data wadda inda mutum 150 ɗin nan sauran da su cika ba za su cika kila zan iya samu kusan abin da za su cika something like that sai na kai data ta dubu ɗin amma ba duk mutane ne suka cika ba ni ne generating data so shi muke ce ma bootstrapping so import random kamar yanzu in zaka bootstrapping ina da data ta ga data ta kila bootstrap wannan data ina so a yi bootstrapping guda 20 ma'ana a yi generating data ga har su 20 irinta sai na ce bootstrap sample ɗina sai na haka is called to random trace I mean random trace kamar yadda muka yi random trace ko a yi selecting sample data ke length so nika guda nawa nake so a yi kowane sai kila in ce length ɗin data guda 10 data na guda 10 ne kila ina so ko ina ainihin bootstrap guda 10 for wannan yana nufin kawai a yi so inda akwai wani abu ko a yi kasa zai yi for a amma dai kawai muna barin shaka for range in what I don't think I zai for in range dai ma'ana ina so a yi min sample guda nawa norm sample ma'ana a 20 so da na haka sai in ce kila na gana ma print first 5 sai na ce for I in range 5 print bootstrap sample I so yanzu wannan kun ga ainihin generation sample ɗaya biyu uku hudu biyar amma kowane su yana da length 10 yanzu da length ɗin nan ba length data na sa ba kila na sa kowane length 5 za a yi length biyar kuma sai na yi printing what the first 5 wannan ba sai kun damu da shi ba nan kawai abin da nace for I in range 5 I mean printing bootstrap sample I wannan ba sai kun damu da shi ba in na ga dama ina ma first sample na sa sunan ba ina da cewa bootstrap sample za a min printing ɗin guda 20 ɗin bayan gani sa 0 to 5 I'm not sure in zai yi kun ga an ban what guda biyar 0 to 5 guda biyar in kana so kun ga kuma yanzu kowane length ɗine is 5 in na sa 7 nan kowane length ɗine is 7 so amma kun lura wannan sample with replacement na in ina so ba da replacement ba zan sa random dot what sample anan kawai gashi nan still na komai na so yanzu ya zan generating sabuwar data yanzu data ta nan guda 10 ce kuma ina son in generating data 1000 sai in sa n sample guda 1000 nake so don haka in na yi printing bootstrap ɗina kun ga zan sa sample 1000 sai in ce bootstrap random trace ko data yanzu ina son ayi da repetition data ke length ko wace ayata length 10 is okay for data cikin guda 1000 in range norm sample ma'ana 1000 nake so da na yi printing yanzu da na yi printing strap sample bari mu ɗan ga yadda datan take kila mu ce 0 to 3 mu ga guda 3 kun ga yadda sample ɗin da an za a dai dinga selecting guda 10 cikin nan ne in random
yanzu abin da nake so data nan guda goma ta ɗaya biyu uku huɗu zuwa goma ina so a yi min generating dubu sai in ce yanzu abin da nake so kowace data nan ai mun yi min as ban min ɗinta tunda ina da rules ɗin nan har guda dubu kowace abin min ɗinta don haka shine sabuwar data ɗin mu. Sai in ce sai kawai in ce min is equal to np.min na row ga kowane a cikin wannan abu min ɗin wannan shine min sample ɗin mu. Printing min sample ɗin mu shikenan yanzu bari mu yi printing min sample ɗin mu sabuwar data ɗin mu s20 mu gani. Ko yanzu data ta an ƙara min ita sannan yanzu da zan ɗauka min sample.min za ku ga min ɗin shi ba list ba ne min sample ok min sample in na so zan iya sa min haka sai in haka sorry np.min kun ga min ɗin shi is 5.5 kun ga is close to min ɗin wannan bari mu ga me min da min data sai kusa don haka yanzu instead of data goma mu yi generating data dubu. So nan muka kawo ƙarshen introduction to statistics and Python mu yi shi a kashi ɗaya da na biyu mutum zai fara kallon na ɗaya sannan kafin ya kalli wannan. So wassalamu alaikum.